a cikin shirinmu na zaku ciwa babban bankin nan wanda ke bada tallafin wato covid-19 loan wato macro finance bank ya dogadi ga wanda sun ka cike tallafin covid-19 loan akan ciwa wato wata sabuwar harkar damfara na yan yahu ya shigo inda suke amfani da dama na matsayin su na ma'aikatan banki alhali ba ma'aikatan banki bane wanda ya kamata duk wanda ya cika tallafin covid-19 ya san da wannan sanarwa amma kafin mu shiga cikin wannan bidiyon nan din ya kasance yau ne farkon zuwanka wannan shata mai baraka muna roƙar kai hakuri ka taimaka ka dinga mana alamar subscribe sannan ka dinga sanarwa don mu samu sabon shirin akan lokaci mu gode Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa barkamu da haka, barkamu sa kasancewa tare da ni a cikin wannan shirin mai baraka wato sanin Make TV kuma yau kuka sani dai sunana Nuhu Shokaji. Wato babban bankin nan na Macro Finance Bank tare da haɗin gwiwa bankin Nigeria wanda sun ka fito da wani tallafin bashi domin taimakawa ƴan ƙasar Nigeria akan abin da ya shafe kullo cutar annobar coronavirus. Ya gargadi da cewa akwai wasu ƴan yahu ko in ce mayaudara ko ƴan damfara inda sun ka fito sun ka fake a matsayin su na ma'aikatan banki inda suke tura wa mutane sakon cewa sun samu bashi wato na wannan microfinance loan domin mi su kira wannan lamba domin su samu wannan bashin nasu wanda ya kamata mu sani cewa wannan sakon na ƴan yahudara ne musamman idan kun ka dibi wato saman inda an ka tura sakon za ku ga cewa a lambar wani ne ya turo wannan sakon ba sakon banki bane kamar yadda kuke gani a halin yanzu wanda yayi bayani kwakwara domin mutane su fahimta musamman akan cewa lokacin da bankin su ya turo maka sako inda za ka ga sunan wannan banki a can sama inda an ka turo maka wannan sako dan haka mutanen mu ya kamata mu kiyaye akan wannan domin kaucewa damfara irin wannan saboda idan ka kufkura kai duk wasu al'amura da sun ka bukata kai a daren lokaci idan ba ma'aikatan banki bane za su iya samun bayanan asusun ajiyar ka sannan kuma su kwashi ma kudin da a cikin account ɗinka su yaudare ka ba tare da sun sha wata wahala ba don haka ya kamata mu kiyaye duk lokacin da kaga wani sako ya shigo wanda ke bayani akan maganar banki matukar da can samun ba ga sunan wannan bankin da kake tunanin cewa shine turo masa ko ba to ina mai tabbatar maka da cewa wannan sakon ɗan damfara ne don haka sai mu kiyaye ku biyo ni a cikin bidiyo na gaba inda zan nuna muku da za ka yi ka bincika cewa an yi approve ɗinka da wannan bashin ta cikin warka ba tare ka sha wata wahala ba to an nema kawo ƙarshen wannan sanarwa muna roƙar ka yi hakuri kana like wannan bidiyo sannan kai share wannan bidiyo ta haka ne yan al'umma su ma za su gane su amfana sannan idan ya kasance yau ne farkon zuwanka wannan shata mai baraka kuna roƙar ka yi hakuri ka taimaka ka dina mana alamar subscribe kana kana sanarwa don mu samu sabbin shirye-shirye akan lokaci mun gode